ya buga ta shige na ga sai tafi ake waye da aikin ne Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa 090 6483 6427 Yusuf Musa Ahmad Musa je ba saura ka sha gaban makiyasu suna baya ina yan kwallo ku zo ga sarki Ahmad Musa mu jinjina mun yi Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa je ba saura ka sha gaban makiyasu suna baya ina yan kwallo ku zo ga sarki Ahmad Musa mu jinjina mun yi Ahmad Musa Ahmad Musa Allah zan sa mai mulkin kowa Rabbi ban dama in yo da gaggawa waƙar Ahmad Rabbi dafawa ta yi kyau sosai ko da ko ba nisa Ahmad Musa Ahmad Musa kai salati Allah gummaceci na wannan da gane sa ya fi tunanina sai ya di Rasulallah dan Amina Rabbi sa alaye har da sahabbansa Ahmad Musa Ahmad Musa yanzu kan nai caji ba batun saura zan shige cikin wakar yanzu in fara in wake dan kwallon nan da bai da tsara in na cewa ya fice Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa sannu sannu barka dai Ahmad Musa hakurinka ne yasa ba ka ɗaufansa ga gaisuwa daga guna Yusuf Musa na miƙo ta da harshen Hausa Ahmad Musa Ahmad Musa baiwarka ta zarce a musaltata wannan ya sanya na doki gangata taka ce kaɗai waƙar zan karanta ta mai za ku ce ina ce Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa in ana batun fasin ka riga kayi in batu na yanka ne tuntuni kayi ka doke ta sai raga sa jiki sanyi mai lambobin yabo Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa in ya ɗauki bola kafa sa arai an ci in ya yunkura raga ta shige kunci da tana da dama ta ne musa sauci ta san ba wasa gun Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa zan so a ce ku duba gazance na dole ma na yau murna dan idanuna na ga best football and country dina ya zamo mai daraja Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa natsuwa da kamun kai Ahmad Musa kan zuciyarsa ya sanya yayin nisa kun yi bada samsam ba yayin wasa ga taimakon na kasa Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa kun yin hukunci ka zama alkali tunda zuciyarka cikin ta da kyan hali mai buhun kyauta kafin mai kwali ka wuce a ce kayi Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa ka kankaro daraja Ahmad Musa domin ka Naija yau ta iyo nisa yan waje ma sun ce Ahmad Musa yaya mu za mu fice Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa ya zuba su gol da yawa a cikin raga ni ma shaida ne dan ido ya ga sai kawai na ganta ciki kafin na farga kai na ce kai Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa Ahmad Musa gamji shasara tsarin Allah ba wani mai gyara zakkara Allah ya so ka kai cara Ahmad Musa mugun mu ba tsara in batun kwallo kata ke saura Ahmad Musa ga gaisuwar girma Ahmad Musa ka zama sha nema Ahmad Musa farar tabarma Ahmad Musa gwarzo mazan fama Ahmad Musa jirgin al'umma Ahmad Musa sarkin alfarma Rabbana kare Ahmad da yan gulma Ahmad Musa Allah ya ja kwana Ahmad Allah ya tsare dare rana Rabbana kare Ahmad muna fata Rabbiya Allah ka sake mai gata ko ina yaje wa mazarata baiwar Ahmad Allah nunkata in tana farko na ɗari sanyata Rabbana Ahmad Musa kuma Abban Musa gaisuwa daidai nan yanzu zan faro sunan 'ya'yan Ahmad zan jero gaisuwa gunka Hamid wato Musa gaisuwa Halima Islam na miko har da Ibrahim da Isa bambarba brodan Ahmad ba za na manta ba gaisuwa Suleiman Adamawa ba wai ba ko jinjina na yau ba yar kaɗan ba ta yi mun rana ba za na manta ba ni Yusuf Musa nan za na yanke ta ga waka ta Ahmad ka karɓe ta
ka karɓa ka saurare ta, in dai ta yi ka ce Ahmad Musa.